wani abu da ya faru da ni da kuma tasirin da na ga wata aya ta yi a kaina a wannan lokaci. Wannan aya ita ce aya ta 62 a cikin suratul naml. Allah maɗaukakin sarki ya ce amman yujibul mutarra idza da'a wa yakshifu as-su wa yaj'alukum khulafa al-ard a ilahum ma Allah qalilan ma tadhakkarun. Allah maɗaukakin sarki ya ce wane ne mai amsa roƙon wanda ya shiga cikin matsi da tsanani da takuri da lalura a yayin da ya kiraye shi, wa yakshifu su, kuma wane ne wanda ke kwaranye bakin ciki da damuwa, wa yaj'alukum khulafa al-ard, kuma wane ne wannan da yake sanya ku ku zama mamaya a bayan ƙasa bayan waɗansu sun shuɗe ku kuma ku zamo kuna rayuwa a bayan ƙasa a madadinsu. A ilahun ma Allah, akwai wani abun bauta ne da ke muku wannan tare da Allah? Kalilan ma tadhakkarun, kai dai kaɗan ne kuke wa'astuwa. Wannan aya bayan ita da kanta a ƙarshe ta ce kaɗan ne kuke wa'astuwa, yana nuna akwai bukatar a wa'astu da abin da ke cikin wannan aya. Wannan aya tana nuna wato yalwar rahamar Allah ga bayinsa wajen amsa roƙonsu da shiga cikin al'amarinsu da kwaranye baƙin cikinsu da yaye damuwarsu a duk lokacin da suka shiga hali na tsanani kuma suka tuna cewa ba sa da ubangijin da za su roƙa sai shi, ba sa da inda za su kai kukansu sai gare shi, ba sa da wanda zai yaye musu matsalarsu sai shi. Duk lokacin da mutum ya shiga wata damuwa ko matsi, wannan aya ta nuna mun cewa inda ya kira Allah, Allah zai amsa masa. Idan ya nuna wa Allah gazawarsa da gazawar kowa a cikin halittunsa sai shi kadai, Allah zai nuna masa ya isa, kuma dama Allah ya isa. Wannan ayar ta yi mun wani babban wa'azi. Allah gafarta malam, wani lokaci shekarar da na kammala karatu a Madina, shekara ta 2006 miladiya, da ni da matata Ummu Abdulrahim da diyarmu Ummu Sulaim wadda aka haife ta a can, aka yi mata certificate of birth a can, muka zo dawowa, mun kammala karatu za mu dawo, sai muka shiga wani hali na matsi da ba na tsammani ne a rayuwata na taba shiga hali na ittirar irin na wannan lokacin. Ba na iya tuna wani lokaci da nake, idan na tuna sai in ji kwalla ta zo mun akan irin tsananin haraci da na shiga. Har yanzu ka tuna kana? Har yanzu in na tuna. Kwanakin baya da na yi hira da wakilin gidan rediyo na BBC, an tambaye ni wata rana ce da ba zan manta ba wajen farin ciki da kuma damuwa. Na ambaci wannan, to amma saboda lokacinsu ya takaita sai suka yanke wannan. Mutane sun yi ta tambaya ta me ka faɗa damuwar, to shine yanzu zan faɗa don mutane su ji, kuma don mutane su gane yadda Allah da gaske yake yi. Zalika bi anna Allah huwal haq, Allah mai gaskiya ne kuma Allah shine gaskiya. Wato duk wanda ya gaskata Allah, Allah baya kunyata shi. Inna Allah la yudhi'u ajra man ahsana amala. Na zo za mu dawo, an yi mana khuruj an nihai. Kowa wanda yake da alaka da Saudi Arabia ya san wannan. An ce an buga maka ka tafi to fa ka tafi. Ka tafi fita yar to matata da yata duka an buga musu khurujin nihai. Mun zo za mu dawo, tiket din da ake bamu na ɗalibai a lokacin duka tiket din kyauta ne kai da iyalanka. Haka an buga mana tiket. Ni a matsayina da ɗalibi miskin bana da kuɗin da zan iya sayan tiket wa kaina ballantana na iyalai. Baka an riga an ban kuma an baka ya wuce. Sai muka sa bukin din ranar da za mu dawo, jirgi daga Madina zuwa Jidda, jirgi daga Jidda zuwa Najeriya zuwa Kano. To ashe an samu kuskure, ni ban sani ba. Ashe ba a samu bukin na ita iyalina da diyarta ba na daga Jidda zuwa Kano, sai dai daga Madina zuwa Jidda tare da ni duka aka yi, amma wancan ba a yi confirming ba, ni ban sani ba. Ni dai kawai na miƙa wa airline sun buga, ashe sun sa cewa to be confirmed, amma ni ba su gaya min ba. Haka a Jidda na yi komi yadda muka saba mu ɗalibai,
ka san booking ɗinka da na local flight da na international duka ɗaya ne, ashe suna su ba booking. Saboda haka muka tashi daga jidda daga madina muka zo jidda. Ka san mata da kaya ta yi kaya niki gashi tafiyan karshe, saboda ga tafiyar karshe ga kuma ticket ɗinta da na yarta na ce mata duka ta dora da excess ticket ɗina excess luggage ɗina. Asali kamar yadda ka sani suna ba da 40 kg ne a wancan lokacin 40 daidai ake bayarwa za ka yi yawa a lokacin ma duka za ka iya 40 kg. To amma mu jami'a tana ƙara mana kyauta, ita za ta biya airline don haka za baka 70 kg don haka plus 30 don haka ga 70 na ga 17 ta 140 ga na yar da take da 10% din wannan don haka aka ƙara duka don haka kilo malam iyaka diki kaya muka taso aka auno. Amma wato in aka auna ka sani daga madina sai dai kawai ka zo ka dauka a Kano. Haka muka gama aunawa muna zuwa ashe ita ba sa da booking da ita da diyarta Musuliya. Haka da aka zo sai aka cire kayan aka ajiye a Jidda, sai suka ajiye a Jidda. Don haka ga wahalar yadda zan dauko kayan a zuwa auna su, yadda da ni ban saba ba, ɗalibi ni kaɗai na kawai na zo na kan wuce ni. Ga kuma sai aka zo aka ce mini ai ma matarka da yarka ba za su hau jirgi ba don ba sa ma cikin fasinjojin wannan jirgin. Tun ana sora awa 2 haka a tashi, ana magana kamar wasa abu ya gagara. Lokacin wajejen karfe ko 12 ko 1 na dare a can, nan kuma ana wajejen karfe 11 ko karfe 10. Sai na kira mahaifina na ce an dan samu akasi fa, don haka a tashi a yi mana addu'a. Kaji Allah ke ci. To ta malam na tashi muka yi na ta yadda zan yi da roƙo da wane ne ba batun roƙo ba ne, na rasa yadda zan yi. Aka yi ta auna wa mutane duk suka wuce aka gama komi. Ni kuma aka ce ka zo ka wuce tun da kai kana da buki, zan tafi in bar iyali. Sannan kuma idan na ce zan jira kafin jirgi ya zo sai wani satin, mu kuma ba mu hurujin nihai akan za ta fita a cikin 72 hours. Da haka kafin wani sati za a iya kama komawa immigration a je a sake buga saboda ikama ta kare. Da haka wannan abin da aka bar ma dama alfarma ce. Sannan kuma idan na ce yanzu zan biya sai dai in sai mata sabon ticket, ni kuma ban da ko sisi. Allah ya gafarta malam, na fahimci dai abin da gaske, na fahimci la malja'a min Allah illa ilaihi. ina rikice ana ta auna kayan mutane, aka gama awo gaba ɗaya, duk abokai na ɗalibai suka je suka shiga jirgi. Lokacin tashin jirgi yayi, ni kuma ina tsaye da iyalai na rasa yadda zan yi ga kaya a nan. Idan na ce sun yarda ma da cewa ma za a ba mu a ɗora mu akan jirgin, don jirgin ya cika, in mun samu za a ɗora mu akan jirgin ma waye zai biya excess ɗin wannan luggage ɗin? Zan cire ne in zubar da kayan, ya zan yi? Haka ni ban san yadda zan yi ba. Na shiga damuwa, ka san mutum yana cikin halin tafiya, kana marmarin dawowa gida ga iyalanka. Haka aka rufe counter, aka watse, kowa ya rufe abinsa, aka bar ni kadai. Wallahi ina gaya maka sai na tuno da wannan ayar, sai na ce wa matata ki jira ni. Sai na tattaki zuwa can wani wuri da nake hango wata fila, sai na je bayan filar na wawaya na gaba wanda yake kallo na. Sai na durkusa akan gwiwoyi na, abinda ake ce kneel down. Sai na daga kaina sama na ce rabbi, sai ina tuno da wannan ayar, sai ina roƙon Allah da abinda wannan ayar ma'anar take ciki. Na ce ya rabbi mujibal mutarri idza da'a inni mutarrun fa ajibni. Yadda wannan ayar take, na ce ina faɗa a zuciyata, na ce ya ubangiji na gaskata, kuma na gaskata abin da ke cikin wannan aya. Duk abin da ɗan adam zai yi ya wuce, duk asbabul ard sun yanke, an kulle, an rufe, har an kashe wutan wurin. Su kuma airline sun je sun rufe abin din su, kawai kowa ya rufe, an bar ni kadai a wurin. Ni kuma kawai ina ta cewa ya rabbi mujibal mutarri idza da'a inni mutarrun wa qad da'awtuka fa ajibni. Ina yi sai na ga kwalla, sai na ji kamar an ce da ni tashi, ubangijinka ya ji.
kuma ubangijinka zai amsa maka. Kawai sai na miƙe, ina tashi sai na ji wani confidence a raina cewa kawai sai na daina jin duk abin da nake tsoron da uqsimu billahi al-azim. sai na ga wani abun mamakin da ni ban taba gani ba. Ina takuwa ina isowa, ita suna zaune haka kawai miskina, kafin in iso Sheikh za mu ji karin bayani bayan hutar lokaci insha Allah. Masu kallon mu kada ku yi nisa da akwatin talabijin ɗinku, za mu je hutar lokaci mu dawo, kusance lafiya. Kuma mu dawo daga hutar lokaci da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Ga wanda suka tare shirin yanzu muna tattauna ne a cikin shirin tasirin alkur'ani a cikin wannan halka muna tare da Prof Mansur Isa Yalwa daga tarayyar Najeriya. Prof na magana akan wani yanayi da ka taɓa samun kanka a ciki a ƙasar Saudi Arabia da irin gwagwarmaya da aka yi, aka shiga damuwa, aka shiga matsatsai, kuma tunda ma cikin shirin tasirin alkur'ani ne, ka tuna da wata aya cikin alkur'ani mai girma, ka fuskanci Allah subhanahu wataala da zuciyanka da gangan jikinka, sai abin mamaki ya faru. Me ya faru Prof? Wato gafata malam, ina dawowa ina jin nutsuwa a cikin zuciyata, Ba tsoro ba komai? ba tsoro kwata-kwata, na daina jinsa. Ina ji cewa yanzu Allah zai nuna ikonsa, ina kuma jira in ga ikon, kuma na tabbatar da cewa Allah zai yi. Kawai malam sai na ji ana kyat ana buɗe ƙofa daga can sama. Shugaban Saudi Airline gaba ɗaya, shugaban Saudi Airline gaba ɗaya ofis ɗinsa a can sama sai ya buɗe kakkak, ina jin ana buɗe ki, sai ya buɗe, sai ya fito ya sauko, yana takowa a hankali shi kaɗansa, bai ce wa kowa komi ba, yana saukowa yana zuwa yana zuwa yana zuwa yana zuwa, ni kuma ina tsaye kawai. Yana zuwa sai mun haka ce hati passport. Uqsimu billahi azim, ya ce kawo passport ɗinka. What? Ni ban sanya aka yi. Ya kai san kana da wallahi tallahi abin da aka yi kira hati passport na bashi, kuma bai ce mun me matsalan ka, me ya faru? Ni ban sani ba, ni dai kawai ina jira mujibul muttari ya aikinsa, kuma yayi. Kawai sai ya ce kawo passport na bashi, kawai sai ya je ya danna ya kunna, an riga an kashe wannan computer system din, an kashe ta. Ya jira ta yi butin, ta gama, tunda tun wancan lokacin ka sai ta ba irin na yanzu bane. Ta gama ya kunna kyakkyakkyakkyat, ya danna pap, ya danna confirm, ya danna nata confirm, ya danna na ta confirm. Wallahi bai ce mun komi ba. Ya gama ya ce wai na afshak, ina kayan, na ta jawo su haka, ina ta irin gaggawan nan, yana kallo na ajiye su kawai, sai dai ba ruwansa ma ya auna kilo na wani, kawai na matso da su ba, bai ma auna su ba, kawai ya zo ya ta sa musu tag, ya ta daddaura komi da komi da kansa. Ya kunna irin wannan abin da ke tafiya da kaya din nan, ya zo muka daga tare, muka ajiye, muka daga akwati muka ajiye, ya danna abin ya tafi. Sai mun haka ce yalla uqsimu billahi alazim. Ni kuma ban ce masa na gode, ni ban ce cikin ka ba, kawai ni dai na juya, a idona akwai dan alamar kwalla haka, ya ce mun komi ba. Ya tsaya a wurin, sai da muka wuce ni da matata da yata, yana tsaye yana kallon mu. Na je wajen wasu immigration masu buga abin, har sun yi haka, sun fara gengedi. An watse to ko ya to kawai suka zo suka dauka pap, ba wanda ya tambaye ni ya kama kara, ba wanda ya tambaye ni komi. Ina ta wucewa ina shiru wa kowa, saboda ni yadda nake ji a lokacin ba ma zan iya magana ba. Muka yi ta zuwa har na zo karkashin jirgi. Wallahi tallahi jirgin nan yayi delay, ina tsammani ya kai na kusan awa ɗaya. Ni ban sanya aka yi ba, jirgi bai tashi ba. Kawai haka ina zuwa na zo na samu an riga an rufe jirgin. Wallahi tallahi an rufe kofar jirgi, aka sa irin wannan abun matakalan nan, na taka muka hau, muka je muka samu wuri a ta gaba, wa aka daga a wurin ni ban sani ba. Muka je muka zauna muka dawo Najeriya, gashi yanzu ina magana da kai. Amman yujibul mutarra idza. Wannan shine tasirin da ba zan taɓa mantawa da shi ba. Darasin da na ɗauka akan wannan shine alƙur'ani gaskiya ne, kuma saƙon Allah gaskiya ne. Wanda ya ƙara mun imani da cewa wannan alƙur'anin gaskiya ne, kuma Ubangiji gaskiya ne. Sannan wannan ya nuna mun daga baya duk abin da na zo na ji, idan na tuno da wannan ayar sai in ga baya ban mamaki. Da Allah ya ce amman yujibul mutar, wane ne yake
yake amsa kiran wanda ya shiga cikin matsi. Al-muttar din nan yashmalul mu'mina wal kafir, az-zakar wal unsa, kowaye ne ya shiga. Wallahi in ya roƙi Allah da gaske Allah zai karba. Na ji misalai da yawa da daga baya na zo na fahimci cewa idan mutum ya yi ikhlasin zuciya ya roƙi Allah da wannan ayar da wannan ma'anar wannan ayar, Allah yana nuna wa mutum ya isa, inda mutum ya nuna ya gaza ko ba mumini ba ne.